الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركم مدازمية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أي امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba cikin wannan alƙur'ani mai girma yana kafa hujjoji da dalilai na ikonsa da kaɗaitakansa da kuma cancantan shi ibada shi kaɗai daga bayinsa ko kuma daga halittansa. shi ne a nan yana cewa zalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay. wanda yayi waɗannan abubuwa duka ya aikata aikace nan duka, wanda ya aiko da annabawa ya saukar da littattafai, wanda ya halice mu ya arzuta mu, shine Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mahalicin komai da komai. babu abun bauta da gaskiya sai shi. to bayan waɗannan dalilai da hujjoji da suka bayyana, wanda kowa yana hangen su, yana kallon su da idonsa, ina za a tura ku, kuma iza za a kore ku a ture ku can, ina za ku tafi. kazalika yufaku allazina kanu bi ayati llahi yajhadun. haka Allah ya kaddara waɗanda wato waɗanda suna inkarin ayoyin Allah
kullum an same su ko ina kowane zamani sai za su wato za kore su nesa daga fahimtar abin da Allah ya saukar ko kuma fahimtar tauhidi. anan yana ce Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan, Allah ubangiji shine wanda ya sanya muku ƙasa, wato ƙasa gabaki ɗayanta wurin zama, wurin walawa. Su kowa ya ba su wurin da suke zama a ciki. Kowa ba za ka samu mutumin da ba shi da gari ba, kowa yana da gari, kuma duk gari ya shirya abin da zai shi mutanen da suna wurin. Ga ruwa, ga sama ta saukar da ruwanta, ƙasa ta tsirar da duk itatuwanta da ganyoyinsa da abubuwa da ciyayinta da sauransu, abubuwa waɗanda suna da amfani ga ɗan adam. Allah kuma sai ya saukar da albarka, ko da shike shine ya saukar da ruwa, shine ya tsirar da waɗannan abubuwa duka, amma kuma sai ya sanya albarka a ciki. Kuma ya bambanta tsakanin wannan abin da ya taskace a cikin ƙasa da sama ɗin nan. A garin nan za ka samu abin da ba ka samu wancan gari, saboda mai buƙatar wa'annan ga abin da yana wancan gari zai sa su tafi su saya, sai a samu musaya ko kuma a samu tijara a tsakanin nan da can, kamar yadda dai halin da muke ciki a duniyar nan. Allah ubangiji shi ne ya sanya ƙasa wurin zama ne gare mu, wasama kuma sama ya sanya shi wato bina'an rufi gare mu, kuma wannan gini mai ƙarfi ne, gini ne wanda ya rufe mu, ya tsare mu daga duk wani bala'i. Wasawwarakum, kuma Allah shine ba ku wannan taswira, ya halicce ku a wannan sura kyakkyawa. Fa ahsana suwarakum, fa kyautata wannan sura wadda halicce ku a cikinta. Na ɗan adam kana tsaye kana kaza kana da waɗannan hawasu guda 5, kana da hassa ta 6 hankali, duk dai Allah ubangiji shine yayi wannan. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga abubuwa masu daɗi iri abinda baya garin ku, babu shi a garin ku ana kawo maka shi, abinda baya gurin mutane kai kana kai musu shi. Dalikum Allahu rabbukum, wannan fa shine ubangijin Allah ubangijin ku wanda ya halicce ku. Fatabarakallahu rabbul alamin, fatabarakallahu rabbul alamin. Wato tabarakallah, Allah ubangiji ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya yi girma, ubangijin talikai. Huwal hayy, shine rayayye wanda baya mutuwa baya canzawa. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. شيني رأي لا إله إلا هو، باب أبو بوتاوا دا gaskiya sai shi. فادعوه كبوتا مشي مخلصين له الدين، كحالين kasancewarku masu kyautata ibada gare shi, wato ku bauta mishi tare da kyautatawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, wanda ya shirya mana kasa wurin zama, kuma ya taskace komai da komai abin da muke bukata cikinta, kuma ya sanya sama ta zamo mana inuwa, kuma ya sanya albarka, ruwa da menene cikinta suna sauka a kanmu, kuma ya albarki duk abin da muke cikinsa. To godiya ta tabbata a gare shi. Shine aka ce, Abdullahi ibn Abbas yana ce, duk lokacin da kake la ilaha illallah to ka bi ta da alhamdulillahi rabbil alamin, babu abin da yafi haka. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات. تو كذا wannan aya daidai take na suratul baqara. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum الذي خلقهم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي. قل كتيمس يا محمد إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. كتيمس إذن سيمك تنبيا نفا أنهنا نيغا بوتا ووطن لكوكي مسو بوتا واتو الله هنا من بوتا مقوماكا maimakon Allah, saboda dalilai
bayyanannu wato dalilai daban-daban bayyanannu sun zai ke min daga Allah tabaraka wa ta'ala zo min daga ubangiji na kuma an umurce ni cewa in sadaukar da kaina ga ubangijin talikai Allah tabaraka wa ta'ala. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة shine wanda ya halicce ku da ƙasa turbaya laka shi halicce ku daga wannan ƙasar daga ƙasa ya komar da ku kun zama wato nutfa digon maniyi summa min alaka kana ya maido ku wato kamar tsutsa karami tana da rai kama tana motsi kana ya sanya kun zama nama sannan kun zama kashi sannan an rufe kashin nan da nama sai aka fitar ku daga cikin uwarku halin jarirai wato duk waɗannan abubuwa canje-canjen da ni'imomin duk daga Allah ne thumma litablughu ashuddakum kana ya jinkirta muku saboda su kai ga wato su kai ga hakikanin akwai kuma ina na karfinku ku kai dai har ku yi karfi sosai litablugu ashuddakum har ya bar ku a duniya har ku zama kuna da karfi kuna wala kuna shiga kuna fita kuna yin komai da komai thumma litakunu shuyukha sai kuma jinkirta muku har ku zama tsohohi ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ومنكم من يتوفى من قبل wasunku suna mutuwa tun da su zo duniya ba cikin uwarsa sai ka ga an yi bari ya faɗi to wannan ma daga Allah ne ke shiryawa wasu ba su daman su zo duniya daga can sai komar da su saboda shi ya fi kowa sanin su ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون wasunku kuma sai a ba su tsawon shekaru har izuwa lokacin da an rubuta musu wato ma'ana dai wanda ya mutu bari a cikin uwarsa da wanda ya fita ya zama yana da ƙarfi kafin ya tsufa ya mutu da wanda kuma ya kai ajalinsa ya mutu duk dama waɗannan lokuta su ne aka shirya musu akan haka za su mutu huwa alladhi yuhyi wa yumit don wata tabluwa ajalan mu don ku kai ajalin da aka ayyana wala'allakum taqilun saboda kuma ku yi hankali wato ku fahimci abin da aka yi muku na hikimar da take ciki huwa alladhi yuhyi Allah shine mai rayarwa mai matarwa فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون فإذا قضى أمرا إذن الله أبنجي يا غازتد وني حكمتي فإنما يقول يا حكمتي yin wani abu ko barin shi sai ya ce masa kun ya ce masa ka wanzu sai wanzu ba wai za a yi amfani da aloli ko wahala ba a kun fayakun ne ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون ألم ترى بكسني با وكما بكغني با غوطن سكي جاية أتكين آيون الله سنة جدالي cikin ayoyin Allah annabi ina ne ana koransu bismillah الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا وإنما سجدالي سوني وطن سن قرية آيوين الله أنكو ليسو نيسا دقا فهمتر آيوين نا الله كما سن كسنتي سنة قرية لتتفند الله سوكر الكتاب أنا جنسي نندك لتتفند الله سوكر وبما أرسلنا به رسلنا دا أبن مكا أيكو من ذنمو دشي فسوف يعلمون وإن متاني da sannu za su san kuskuren da suka yi za su ga abin da za a yi musu إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل lokacin da za su iske anko cikin wato wuyoyinsu da hannayensu da kuma sarka na karfe da ake ɗaɗɗaure su da shi a cikin jikinsu a cikin wuyoyinsu ana jan su da su waɗannan sarƙoƙi da waɗannan anko da sauransu na wuta amma
a cikin wuta yushabuna ana ta jansu da su a bisa fuskokinsu في الحميم ثم في النار يسجرون ana jansu da su cikin ruwa mai tsananin zafi kana a ja su cikin wuta gaba ɗayanta a ƙone su a ciki yusjarun su ana gasa su a ciki ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون sai ce musu mala'iku su tambaye shi musu to ina waɗannan gumaka da kuke musu ibada ina suke yanzu su cece ku mana su taimake ku su yi muku shafa'a من دون الله wayannan gumakan da kuke bauta ba wato banda Allah maimakon Allah kuna musu bauta dinnan ina suka tahi قالوا ضلوا عنا suka ce ai sun bata da gare mu ba mu gansu ba mu ma mun san inda suke ba بل لم نكن ندعو من قبل شيئا wasu kuma su ce ai dama ban bauta ma komai ba suna inkarin watakila in sun faɗi haka su kubuta abun ko ba haka ba ne wanda suke magana a gaban shi masanin komai da komai ne كذلك يضل الله الكافرين haka Allah ubangiji yana batar da wato kafurai daga hujja gobe a lahira su yi amma duk da haka ƙarshen su tsaya akan ƙarya ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون wannan abin da ya same ku na ruwa mai tsananin gaske da wuta wadda tana ƙone jikin kuɗin nan bai same ku ba face saboda jin daɗi da kuke yi wato a nan duniya da kuma wato saboda farin ciki da kuke yi da akan zaman ku a ƙasa ku ne kun kasaita ba wanda ya fi ku ba wanda ya kai ku kuna ce haka wa bima kuntum tamrahun da kuma abin da kuke jin daɗinsa na ni'imomi kaɗan na duniya da kuke jin daɗinsu waɗanda ba sa dawama to saboda haka Allah ya saka muku da irin waɗannan azabu da aka kwatanta ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ku shiga ƙofofin jahannama ku samu gidajen jahannama suna cikin bayan ƙofa sai ka shiga ɗakunan jahannama suna nan a gaban ku fa bi'sa mathwal mutakabbir tir da mazaunin masu girman kai waɗanda girman kansu ta kai ta hana musu su bauta ma Allah ubangijin su mahalicci فاصبر إن وعد الله حق fasbir inna wa'da Allahi haq fasbir kai hakuri ga abin da suke maka wannan khitabi ne ga annabi ya Muhammad isbir inna wa'da Allahi lalle wa'adin Allah gaskiya ne ba shakka a cikin sa kiyama za ta tashi hisabi za a aikata shi waɗanda suka aikata alheri za su tarar waɗanda suka aikata munanan abubuwa kuwa mummuna shi ke jiransu a can cikin wutan jahannama فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون فإما نرينك بعض الذي نعدهم كما منونا مكة أتكين دنيا ينزو منونا مكة sashe daga cikin abin da muka bayyana maka waɗanda mun yi musu alƙawari da shi na azaba da wulaƙanci da ƙasƙanci da azaba iri-iri au na tawaffayana ko kuma mu ɗauki ranka ma'ana dai mu ƙaurar da kai daga duniya zuwa gare mu su kuma mu bar su amma duk da haka wannan ba zai kubutar da su daga abin da mu yi musu wa'adi ba fa ilaina yurja'un ai za su dawo gare mu to duk abin da mun gaya musu a can zai same su a gabanka ma'ana dai duniya da lahira abin da za a yi musu na sakamako kai kana ganinsa in Allah ya za ka gan shi ba zai kubuce maka ba ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك ولقد أرسلنا رسلا حقيقة من أيكو منزلني دبان لقد أرسلنا من أيكي منزلني دبان من قبلك تنقبانك منهم من قصصنا عليك أشرين بيردنا تكنسو من بينا مكة ومنهم من لم نقص عليه وسكما بن بينا مكة واتو عدد سلوك واتو 100,000 24,000
124 to ai suna 125 ne kullum abinda alkur'ani ya bayyana su, sauran dai a cikin jimla ana ambatonsu, amma in ka tambayi sunayen su a bisa gaskiya ba a sani ba, sai dai na ƙusas in ana so a samu sunaye irin na masu kissa masu ba da labari, waɗannan kamar dai masu da ake ce musu yan turmi, da waɗannan suna faɗin abin da suka dama kamar wannan wanda ya kwanan nan yana fassara al-mudassir akan wato coronavirus, to ai duk tafsiri ne da ra'ayi ba bisa hujja ba ne. to walaqad arsalna rusulan min qablik, mun aiko da manzanni can gabaninka, minhum man qasasna alayhi, wasu mun bayyana maka kissoshinsu a cikin qur'ani, wa minhum man lam naqsus alayk, wasu kuma ba mu bayyana maka su ba. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. وما كان لرسول باب وني النبي كوكما منزو wanda zai zo daga Allah ya zo da wata aya mu'jiza saboda aka nema da gare shi ya zo da aya ko kuma mu'jiza wani abun mamaki sai dai da izinin Allah, ba wai don sun nema sai ya ba su ba. Ba wani manzo da zai shirya wata mu'jizo daga kanshi, sai dai masihirta da irin wata 'yan damfara suna shirya abubuwa da suke yaudarar mutane da su. Annabawa ba haka bane, don abin da suka zo da shi Allah ne ya shirya musu, yake musu ku bayyana shi illa bi iznillah. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. idan umarnin Allah ya zo da wato aukar da wata mu'jiza, to qudiya bil haqq, sai hukunci da bisa gaskiya, sai a bayyana mu'jiza a gaban wayannan kafirai. In kuma sun yi imani to da wannan shikenan sun tsira, in kuma ba su yi ba wa khasira hunalika al-mubtilun, wadannan inda an bayyana mu'jiza sun ki su bi, to waɗanda sun ƙaryata mu'jiza to sun halaka, dama sai su tafi a banza, to Allah sai ya halakar da su. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. الله ubangiji madaukakin sarki ya yi muku ni'imomi da dama bayan ya halicce ku, ya kawo ku ƙasan nan, ya sanya ta wurin zama gare ku, ya sa sama ta zama wato inuwa gare ku, ya sanya ta wata taskokin arziki na sama da na ƙasa duka wato don amfaninku, ya sanya muku daga cikin nimominsa al'an'am, wato tunkiyoyi da akuyoyi da shanu da raƙuma, waɗannan su ne an'am, litarkabu minha, saboda ku hau daga cikinsu kan abin da ana zai yi a haushi, wa minha takunu, kuma ku ci daga gare su duka, madara da mai da nama da duk da abin da ka harshen fida, wato fatunsu suna maku amfani, ka gashinsu ana muku tufafi da shi da sauransu, duk kuna samu daga cikin waɗannan ababen ni'ima ɗin nan da aka ambata. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم. ولكم فيها منافع، كما الله سنيا ababen manfa'a ko kuma ababen amfani gare ku a cikinsu, a cikin waɗannan dabbobi. Ababen amfani ko da yawa, madara ne, tuku ne, mai ne, da yadda kamar yadda aka nama ne, duk dai ga sunan. Wali tablughu alaiha hajatan fi sudur, kuma a kansu kuna iya isa inda kuke so ku tafi, wato idan kun hausu. Kuma gashi ya sanya muku raƙumi, ba abin da ya fi shi hakuri cikin dabbobi. وعليها وعلى الفلك تحملون. kuma Allah ubangiji ya sanya akan wayannan rayuwar abubuwa, wato dabbobi dan masu rai, kuma alal fulki da bisa wasu dabbobi daban, ko kuma ababen hawa daban waɗanda ba su da rai, amma duk da haka Allah yana ɗauko ku a kansu da wani dalili, sai ku yi tafiya. Ga su motoci, ga su wato jiragen ruwa da jiragen ƙasa da jiragen sama, duk daga baki ɗaya duk waɗannan Allah ne ya ni'imtar muku. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. kuma da sannu zai nuna muku ayoyinsa, ban da ma waɗannan abin da ya gaya muku ɗin nan, za ku samu wasu abubuwan daban
za ku samu amfani a cikinsu, kuna hawa a cikinsu, za su kai ku daga inda kuke zuwa duk inda kuna da bukata. To wace ayoyi ne na Allah za ku yi inkari ku ce ba gaskiya ba ne? Ai duk waɗannan gaskiya ne. Allah shi ya halicce ka, ya halicce abin da ka yi. To bature misali ya kira jiragen sama da menene, to ai tunanin jirgin sama kam musulmi su ne sun fara. Ibn Firnas ai shi ya fara tunanin zai yi jirgin sama, ya fara kuma bai yiwu ba, ya zama shi ne sanadiyar mutuwar shi, amma da ya fara hanya, ya yi tunani, ya san dai idan an ci gaba da abin da ya fara lalle za a kai ga tashin sama, wato tashi a cikin jiragen sama zuwa sama. To Allah Ubangiji ya shirya dai waɗannan ayoyi ababayen amfani duka, babu abu ɗaya wanda za mu ce ba haka ba, duk dai Allah ya shirya su kuma gashi ana amfani da su. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم أفلم يسيروا في الأرض شين بسيا وتكين كسابا فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم سكالي ترشل لمرين وطن سكا رغاسو سكا غبانينسو كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض كانوا سنكسنجيس أكثر منهم سن في يوا دغسو واتو وإنن الأمو سنا يوا سنا adadi mai yawan gaske sannan kuma wa ashadda minhum quwwatan kuma wa ashadda quwwatan kuma sun fi su karfi sun fi su ashadda quwwatan sun fi su karfi na jiki da kuma karfi na iko kuma na kasaita wa atharan kuma sun bar alamomi a ƙasa da abubuwa a ƙasa da yawa za su nuna musu lalle haƙiƙa sun fi su karfi. Ko ka je Masar nan ka duba waɗannan ahramat pyramids din nan ka gani yadda aka yi, za ka san lalle mutanen nan ta wani fuska sun fi mutane yanzu ƙarfi da kuma niyya. To haka nan dai waɗannan idan shi ba za su duba waɗannan ba za su yi yawa duniya ba za su yi zirga-zirga a duniya su lura da abin da Allah ya yi da waɗanda suka riga su ba. Sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su iko, sun fi su alamun cewa ƙasaita, duk aka yi musu wannan a cikin ƙasa. To amma da ajalinsu ya yi me ya faru? فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. abinda suna samu din nan, wato abinda suka samu din nan bai wadatar musu ba, sun mutu kuma su an ga ƙarshen su. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات lokacin da manzannin su suka zo musu su waɗancan al'ummu a dalilin halakar su kenan ja'atuhum rusulun bil bayyinati manzannin su sun zo musu da ayoyi bayyanannu, ayoyin abin gani da abin karantarwa da abin fahimta duk an zo musu da su. farihu bima indahum, amma su sun yi farin ciki da abin da suka samu, sun wadatu da shi na ilimin da suka samu, takaitaccen ilimin nan. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. sai sakayyar abin da suke istihza'i suna izgili da ba'a da shi din nan, sakayyarsa ta wato ta sauka a kansu. Allah Ubangiji sai ya halakar da su, ya saukar musu da bala'in da ya kewaye su, ya haɗiye su saboda wannan izgili da suka yi da ayoyinsa da annabawa suka zo musu da shi. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده. da suka ga azabar Allah ta zo musu bayan suka ganta ga azabar tana zuwa, qalu amanna billahi wahda, sai suka ce mun yi imani da Allah shi kadai. قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. sai suka yi nadama yayin da nadamar lokacin da ya wuce, suka qalu amanna billahi wahda, mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce da abin da
muna shirka da shi, muna hada shi da Allah a cikin ibada. Ma'ana dai mun yi imani da tauhidi kuma mun kafirta da abin nan da shirka. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. To haƙiƙa kuwa baya musu amfani bayan suka ga wato abin nan falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana. Imanin su wannan din ba zai amfane su ba bayan sun ga azabar mu ta zo musu. سنة الله التي قد خلت في عباده. wannan ne sunnar Allah tabaraka wa ta'ala wadda ta riga a cikin wato a haƙƙin bayansa da suka gabata duk gaba daya. وخسر هنالك الكافرون. وخسر هنالك الكافرون kafirai ko sun tabe sun yi hasara a wancan ranar. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم الله أعلم بمراده بذلك. تنزيل من الرحمن الرحيم wato abun saukarwa ne daga ubangiji maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai, Allah mahaliccin kowa da komai da komai. menene abin da aka saukar? wato abun saukarwa daga Allah ɗin menene? kitabun fussilat ayatuhu. littafi ne wanda aka bambanta aka bayyana ayoyinsa dalla filla kowace aya da ma'ananta ta bambanta da na gaba. قرآنا عربيا لقوم يعلمون. littafi ne abun karantarwa cikin harshen larabci arabiyan. qur'anan abun karantarwa arabiyan da harshen larabci, amma an saukar liqaumin ya'lamun. Allah ya saukar da shi ga mutane masana wa'anda saninsu da shi ne zai sa imaninsu da shi karfi kuma su dinga karanta shi. duk lokacin da suna karanta shi suna samun sabon ilimi a cikinsa. bashiran wa nadira. bashiran wa naziran. shi wannan alkur'ani da kwai bisharori iri-iri ga muminai a cikinsa da kuma gargadi da tsoratarwa da yawa a fuskokin gargadi da tsoratarwa da yawa a cikinsa ga kafirai. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. فأعرض أكثرهم wato yawancinsu sai suka ƙi su bi. fahum la yasma'un, saboda haka suna ji amma kamar ba sa ji, suna ji amma Allah ɗaya musu ji ko kuma amfani da ji ɗin nan. alƙur'ani dai kamar yadda da kun sani abin da ya kunsa da yawa bayanin haramtattun abubuwa da kuma halal, wato abin da yake ya haramta da abin da ya halatta duka ƙur'ani ya laminci bayaninsa. hakanan kuma ayoyinsa sun kasance akwai muhkamat akwai kuma mutashabihat. akwai muhkam da mutashabi a cikin alqur'ani, a cikin ayoyin da kuma bishara da nizara, wato bishara da kuma wato tsoratarwa da muka faɗa a nan, su kuma abubuwa bashirun nazirun. sannan kuma a cikin alqur'ani kissoshi da za ka samu cikin labarai na waɗanda suka gabata duk gaba ɗaya. to sannan kuma za ka samu wa'azi iri-iri a cikin alƙur'ani da kuma buga misali duka yana cikin alƙur'ani. waɗannan fuskoki guda tara su ne yawanci za ka samu a cikin alƙur'ani, ko da shike akwai bahasosi daban-daban kuma su hanyar su daban ne, amma dai ginshiƙin abin da alƙur'ani ya kunsa shine dai halal, haram, muhkam, mutashabih, qissa, wa'az, bishara, nizara, qissa, iza, masal. waɗannan su ne abubuwan da alƙur'ani ya kunsa, su guda tara. shine ilimin da wato abubuwan ilimi da suka taru a cikin alƙur'ani. shine Allah ubangiji yana cikin ƙur'ana Allah liqaumin ya'lamun, ga waɗanda za su fahimta. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. وقالوا سيسك تيما النبي صلى الله عليه وسلم كافر مكة
qulubuna fi akinnati zukatanmu sun kasance a cikin rufe-rufe wato yin abubuwa cikin hijabai kuma a cikin rufe makinnatin mimma tad'una ilayha zukatanmu a rufe ne an kewaye su da abin da ya kewaye su ya rufe su daga abin da kana kiran mu zuwa gare shi وفي آذاننا وقر kunnuwanmu suna da nauyi an sanya nauyi cikinsu ba mu jin ma abin da kake faɗa ومن بيننا وبينك حجاب akwai ma hijabi tsakaninmu da kai ba ma ganin ka ba ka ganin ba kai ba mu فاعمل إننا عاملون fa'amal kai aiki kan hanyar kai ka tafi akan hanyar ka fa innana amilun mu ma za mu tafi akan wato za mu tafi kan hanyar mu ma'ana dai kai ayyukanka kai ayyukanka da sun shafe ka mu ma za mu yi namu abin da ya shafe mu قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي قل كتير مسو نيفا متن إلينكو الله أبنجي سيدي بمبنجي نادكو أنا من وحي to wannan ko fasulun kamilun wato ya bambanta annabi da sauran halitta wato ulina ma ana basni mutum ne mislakum kamar ko wajen mutuntaka lakin yuha ilayya ana min wahayi ina jin zancen sama ina karbar zancen sama ina jin maganar Allah ina karbar maganar Allah يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ana min wahayi a cikin abin da aka yi min wahayi da shi cewa ubangijinku wanda ya kamata ku bauta mishi shi ubangiji ɗaya ne tak mahalicin halitta فاستقيموا إليه واستغفروه to ku ce la ilaha illallah ku daidaito akan hanyarsa ku tsaya sai akan daidai akan hanyarsa wastaghfiru kuma ku nemi gafara daga gare shi وويل للمشركين tsananin azaba ya tabbata ga mushrikai alladina la yutuna الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون waɗannan da ba sa ce la ilaha illallah su fidda zakkar jikinsu waɗanda ba sa tsarkake jikinsu da kalmar la ilaha illallah muhammadu rasulullah wa hum bil akhiratin kafirun su waɗannan kafirai ne wato su kuma masu inkarin kiyama wato suna inkarin kiyama suna kafirce da cewa in an mutu za a tashi إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سني وأن سكا مؤمني سني وأن سكا إيماني وأن سكا إيماني إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سني مؤمني وأن سكا إيماني كما سن أيكة أيكة نقولي لهم أجر غير ممنون لا داون با ينكيوا misali annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake idan mutum a rayuwar shi yana ta ayyuka na alheri yana ibada yana nafilfili na alheri azumi zakka da sauransu dai abin da yake yi ko kuma dai sallan dare ko kuma addu'o'in da yake yi duka idan mutumin nan yayi wani dalili ya kama shi yayi tafiya ko yayi rashin lafiya ko menene wani abu ya same shi to lalle Allah ubangiji ba zai yanke masa abin da ya saba rubuta mishi din ba idan lokaci ya yi sai a rubuta masa tunda dalili ne hana shi kaga kullum yana raya dare sai wata rana ya yi rashin lafiya ko kuma ya yi tafiya ko kuma wani uzuri ya hana shi to za a rubuta masa ladarsa kamar kullum shi ne ghairu mamnun ba abun yankewa ba su waɗannan mumine innal lazina sani waɗanda suka yi imani da ubangiji imani na inna na gaskiya wa amilu salihati kuma suka aikata ayyukan kwarai ayyukan kirki da kyakkyawar niyya saboda imaninsu waɗannan ayyuka da kuma ikhlasinsu a cikin waɗannan ayyuka lahum ajrun su Allah yana taskace musu yana adana musu lada ghairu mamladan da ba mai yankewa ba shine sun fassara shi ladan da ba ta yankewa ba
shine ladar ayyukanka na alheri da kake yi din nan. Muddin kana yi to wani dalili ya zo ya dauke ka, ko bacci ne kana so kai sai bacci ya dauke ka, to lalle Allah zai rubuta maka ladar abin da inda kana farke za ka yi din nan sai ya rubuta maka shi. Saboda ka ga niyya babban abu ne cikin ayyukan da muke yi. قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. قل يا محمد كتير مسو أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. shin ku za ku kafirce wato za ku kafirta da Allah wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu, kuma kusa kuma taj'aluna lahu andada, kuna sanya masa abokini ko kuma abokan tarayya, kuna hada shi da wasu cikin ibada? Shine fa ya halicci ƙasan nan a cikin ƙasa da abin da ya rasanta gare ta, duwatsu da itatuwa da sauransu a cikin kwana biyu. ذلك رب العالمين. wanda ya halicci ƙasa da abin da yake kanta da abin da yake ƙasarta duk Allah ubangijin talikai ne. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. كما يسنيا تكنت دوا من يمن سبو ديدي واتو سديدي تدى سو كرف فقسا كتايا ديدي فوقها أكان سما دئتا وبارك فيها كما ياي البركة وكما ياي البركة أكين كسر da kuma duwatsun da ya sanya a kanta ɗin nan abubuwa na alheri da yawa a cikinsu. Wa ƙaddara fiha aqwata, kuma ya ƙaddara a cikinta ababen ci, wato dukkan shuke-shuke da sauransu duka dai Allah ubangiji ya ƙaddara su a cikin ƙasa. Duka yayi wannan fi 4 ayyamin a cikin kwana 4 na farko wanda ya faɗa ɗin nan, wato kwana 2 ya yi su a cikin kwana 2, duka jumlar abin da aka halitta a cikin kwana 4 kenan. وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. يسنيا أتكنتا واتو أبا بينشي كما أرزكنتا دا تسكوكنتا دوكا أتكن كوانا بيو. in ka haɗa kwana biyu ɗin da na halittar ƙasa sun zama kwana 4 daidai ne bisa amsan da za ka ba waɗanda za su tambaye ka. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها. sai kuma ya fuskanci sama a lokacin ko ita kamar hayaƙi take. وهي دخان فقال لها ياتي متى ويابات أمرني وللأرض إتا أسادك إيتي طوعا وكرها قالت هاتينا طيب كوزو دكانكو كو دا يردانكو كو بدا يردانكو فكوزو واتوانا أمرنيني وانا باب واني أبوة كنسا سوكا شيء منزو ما سبيئي ما سنيك ويا. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. فقضاهن 7 سماوات في يومين كما يسنياسو وإن سمي قدا بكوي يعني كسوما تنكوانا بيو وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. الله أبنجي يناتي وأوحى في كل سماء أمرها يا لتشي دك وأوحى في كل سماء أمرها يا بعد أمرنين ديشا في قوة السماء قولا لسكي تكنت نملائكو وزينا السماء الدنيا كما منجيرنتا من قواتر كما منجيرنتا سما تكسا بمصابيح دا فتلو ولن سكي هسككاتا رانا وتا تولاري دكانسو بمصابيح حفظا كما من سنيا ودنن wato waɗannan kawakibu ko kuma waɗannan abubuwan da ya halitta cikin sama na farko ɗin nan wato shine al-ghilaf al-jawi yana wato tana ƙasa da al-ghilaf al-jawi tana hana abubuwan da za su samu mutane na bala'i. wa hifdhan zalika taqdirul wannan qaddara ne na Allah mai masani al-aziz mabwayi al-alim mai ilimi.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. to ƙurayshawa suka taru a wata rana suna zaune, annabi kuma sallallahu alaihi wasallama yana can cikin masallaci yana zaune a gefe. ƙurayshawa suka ce kun ga muhammadu nan ba abin da ba mu yi ba, ya zo ya raba kanmu, ya tarwatsa mana lamarinmu, ya fitini ƙanananmu, 'ya'yanmu da bayinmu da matanmu duk ya fitine su, kowa ba shi ba cikin hankali shi. Wannan mutum in mun taba shi banu hashim suke a'a an tabo su ba su yarda ba, ya za mu yi? Suka ce to kyausa dai waɗannan abubuwan da yana karance su kun san dai ba za su wuce ko sihiri ko damfara ko bokanci ko wani abin nan, ba zai wuce wannan ba. Mu samu wani mutum kamar rabi'a, kamar wannan abulwalid utba ibn rabi'a, watakila shi in mun same shi ya yi mishi magana zai saurare shi, domin shi ma fasihi ne irinsa. Utba yake musu ai in sihiri ne ma ba wanda ya fi ni saninsa, na ga masihirta da yawa na yi mu'amala da su. In waka shi'iri to ai ba wanda ya fi, ko kun sani ba wanda ya fi ni shi'iri. In kuma bokanci ne, bokaye da waɗanda ma suna bokanci da yawa abokaina ne, na san abin da suke yi, bari in je in tambaye shi. Sai ya zo gunsa, sai ya gaishe shi, ya zauna, sai ya ce ya Muhammad, ya ce masa na'am, shin kai kafi hashim ne, kafi hashimu ne? Bai yi mishi magana ba. Ya ce to, ko kafi abin nan abdulmuttalib? Shi ma da ya ce ko kuma kafi abdullahi babanka wanda ya haife ka? Ya ce to, duka da annabi bai ba shi amsa ba. Ya ce to, in dai wato kace waɗannan ba ka fi su ba, me zai sa za ka zo da abin da kana ɓata garinmu da shi, kana ɓata mana ƙanananmu, ka raba kanmu, ka fitar da bayinmu daga hannunmu, ka fitini 'ya'yanmu mata da maza, ka ɓata mana gari gaba ɗaya, ka zagi gumakanmu. Da iyayenka ma da suna bauta gumakan nan, kai yanzu kace gumakan nan duka wato kafirci ne, bin su kafirci, kana ta zagin su, kana zaki waɗannan gumakan. Mu ba mu yarda da wannan ba, saboda haka muna so ka gaya mana abin da ya dame ka menene. In dai talauci ne ke damunka, a shirye muke mu tara maka kuɗi har ka zama kai ne mafi wadata a Makka, sai ka zama kai ne babban mutumin da yana da abin nan. Koko kana tunanin cewa mutane sun samu mata ƙanana kyawawa kai baka da su? Ƙurayshawan nan dukkansu suna da 'ya'ya, ka zaɓi 10 a cikinsu kyawawa wanda babu irinsu, duk za mu ɗaurar maka da su. Ko kuma sarauta ne kake nema, mulki, mun yarda yau za mu tara duk tutocinmu mu sa a hannunka, mu zama mabiyanka, ka fitar da mu daga wannan abin da kake yi mana shi. Ya ce ka gama magananka? Ya ce na gama. Sai ya fara karatu daga wannan farkon surar nan, hamim. تنزيل من الرحمن الرحيم. هل يا كون فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. ya kawo maganar sa'iqa, sai aje hannu shi kan bakin annabi, ya ce ya isa haka, sai ya tashi ya aje hannayensa kan kanshi, yana mamaki wannan magana. Ya fita wajen jama'a. A wata riwaya ya je gidan shi, ya shiga kwana 3 bai fita ba. Shi ne Abu Jahal ya ce mutumin nan fa ya bi Muhammadu akan abin da ya zo da shi, saboda haka ya Abul Walid din nan abin da ya same shi watakila da ya bi kai, ya bi shi ma, ya bi Muhammadu ne, ya ɓuya a gidan shi, ku zo mu je masa. Suka zo, sai ce musu wato ni ina muku rantsuwa da Muhammadu ba abin da zai haɗa, ba zan haɗu da shi ba har abada, kuma na rantsa ba zan gaishe shi ba. Amma fa abin gaya muku wani abu na nasiha. Mutumin nan abin da ya zo da shi ɗin nan ya karanta min naji,
ba bokanci ba ne, ba damfara ba ne, ba waƙoƙi irin waɗanda laraba sun saba yi ba ne. Magana ne wani iri daban wanda ba mu san irin shi ba. Saboda haka ina fata ku bi shi. In yayi nasara kan laraba sun bi shi, to ai darajarsa darajar ku ne, nasararsa nasarar ku ne, ɗaukaka ma ɗaukakarsa ɗaukakan ku ne. In kuma laraba sun fi ƙarfi sun kashe shi, kun huta. Amma ni ina gani ba daidai ne mu yanzu mu fara mu yi faɗa da shi ba. Sai Abu Jahl ya ce ba na gaya muku ba, ai ya bi shi ne, yasa yana faɗin waɗannan abubuwan. Mutumin da ya yi mana irin wannan za mu bar shi da mutane mu yi shiru, ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Sai suka watse. To an ce manzo Allah yana ci gaba yana karatu, shi yana kama bakin yana har ya kai sujada. La tajudu shamsi wa la al-qamaru lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Har ya kai wannan aya tukun ya tsaya. Yace so abu wannan abin da ya faru a tsakanin su, to abubuwa da dama laraba sun yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi nasara ba. Allah dai ya taimake mu in mun samu lokaci mai kyau kuma sai kissan mu karanta ta sosai. Masha Allah. Akwai tambayoyi. Wani na tambayan shafai da wuturi a cikin sallama da wato raka uku ba tare da an raba su ba, ko yana halitta a yi haka? To bismillahir rahmanir rahim. A sallah na shafa'i da wuturi kamar Hanabila suna hada wato raka'a shafa'i da wuturi suna hada su duka a cikin raka'a daya, sai su karanta raka'a biyu su tashi su yi na uku sai su yi tashahhudi su sallama. Saboda haka jaizi ne idan mutum ya kallada wa'annan wato Ahmad bin Hanbal zai iya yayi shafi'i da witri a cikin wato sallama daya, raka uku sallama daya. A dalilin su ba sun dauka na daya dai naql sun ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi haka. A na biyu kasancewar uku ka hada su kai sallama daya witri ne, haka kuma in kai raka daya kai sallama shi ma witri ne. To witri da witri babu bambanci tsakanin su, saboda haka daidai ne. Ina cewa yawanci sallan nafila na su raka a biyu. Shi ne abin da ya kamata a yi. Akwai wasu wurdodi da ake ana so ana cewa a yi raka a hudu tukuna a yi sallama. To raka hudu ba sallama nan wata sha'anin darni ne, amma dai sha'anin gaskiya ba za ka yi raka biyu ga ka yi raka biyu dai ba za ka yi raka hudu ba. Fudu da sallama daya babu shi. Wannan tambayan cewa nafila na fitowar rana mutum yana iya yin salatul duha a lokacin sunatu shuru bai hada da salatul duha na tattu. Kamar yaya? Sunatu shuru lokacin da rana ta dan hudu ana iya sunatu shuru. To ai tashriki sallan tashriki ita ce salatu duha duk ɗaya ne. Duk ana hada su ne, duka ana yin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da su a ranar shekara na 8 lokacin da ya bude Makka. Shine yayi wanka kuma ya tashi yayi su. Wato kamar fitowar rana kamar karfe 6:13 ko 14 za a yi mutum da zai inda ranar a ganin ido ta dagu ba, to ana iya yi inda rana ta dagu kamar idro, kamar da tsawon mashi an shi kenan za a yi. To wannan na tambayan hukuncin jan carbi, wasu sai ba sa irgen ma ko sai su yi ta ja sai ce ainihin su in ɗari ne niyan nan ta isar musu ba wai sai sun ja ɗaya ɗari nan ba. To wannan wasa ne na shaidan. Ai komai da hisabinsa. In dai kana karatu kana addu'a to ka lissafa ai tasbih in haka ne mai ina ruwan kamar daukar tasbih. Ai tasbih ba dole bane, an dauke ta saboda hankalinka ba zai iya ya hada duk abubuwan da kana karanta ba, saboda ka samu adadi daidai ba ƙari ba rage, shi yasa kana amfani da tasbih. Muddin kai ba ruwanka da tasbih kana buga haka to ai shi kenan ka bari maka kai abunka ba tasbih ba komai. Ai tasbih ba an sauko ta akan mu kan wato ta tabbata dai a zamanin sahaban annabi ma
suna yin adadi suna hisabin abubuwa da duwatsu saboda aka ga maimakon ka samu duwatsu ka tara kana kafiya subhanallah ka dauka dutse ka ajiye to ka samu wannan wasu kwayuka da aka hada su tare a zare ka dinga saukar da daya to ka lissafa abin da za ka yi saboda sanin yawan abin da ka yi din nan ba laifi ba ne wato komai da komai abin da za a yi wai kamar wasu suna ce kana lissafa hadisin nan kana lissafa na Abdullahi bin Mas'ud kana lissafa kan Allah to Allah ya fi ku karamci to misal wannan magana ne ya fito amma dai bisa gaskiya abin da ka yi da yaƙini fiye da abin da baka yi da yaƙini ba manzo Allah ya ce 70 marra inni la astaghfirullah 70 marra to bai lissafa ba ya faɗa ya lissafa to saboda haka wato tasbaha din nan don a lissafa abubuwa da ita amma ka dinga cewa zan ja kurum niyya na ta isa to in haka ne ka yi niyya ka bar sallah zai yiwu yawwa haka ne in ka yi niyya kuma ko ka yi niyya ma ka ci abinci kana da yunwa sai ka yi niyya ka ce ni ba zan ci abinci ba ta niyyar nan za ta wasar da kai a to ka gani saboda haka wannan magana ba daidai ba ne to na tambayar hukuncin yanzu yadda ake rubutawa a sa lokaci a ce karfe kaza lokaci ne na rike baki to wani kuma shi ce a shi ba ruwan shi in dai an fara kiran sallah ya bar ya mubashar ta shi zai dare ci ya bar dai tsakani da kiran sallah ko da minti 5 ne ya bari tsakanin su shi ba ruwan shi kuma gaskiyansa don lokutan da ana sa duk ana wato gudun faduwa a cikin bayan alfir ya keto ne a cikin manya-manyan birane ba a ganin lokacin da rana tana fita ba sai dai ta yi nisa ko kuma ketowar alfijir domin ba fitowar rana ba azumi ana bukatar wato ketowar alfijir ne ba za a sani ba saboda haka sai a bada lokaci wanda zai iya ishi lokacin da mutum zai daina cin abinci ya samu azumin shi lafiya to amma inda shi ya san lokaci yana iya ko da yana ci yana sha har kamar minti 5 ne ma gabanin ketowar alfijir in ya yi ba kuma ya sallasa daidai ne ko azumin shi daidai ne Allah sa ka da amin ya rabu masha alhamdulillah to Allah ya taimake mu mutane dai wato ƴan uwa musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana wa sahabansa nasiha yana ce ya ku wato mutane innama qalla wa kafa khairun ma kasura wa alha kowace rana tana fitowa akwai mala'iku biyu suna tare da ita suna yin magana wanda kowa da kowa zai yi sai bani adam da aljannu ba za su ji ba suna cewa Allah ubangiji suna mala'ikun nan suna roƙon Allah Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan suna roƙon Allah ka ba wanda yana infaqi da yin sadaka Allah ka saka masa da kuɗi wato fiye da abin da ya yi infaqi da shi wa a'ti mumsikan talafan wanda kuma ya ɓoye kuɗin shi to ka ɓadda shi daidai gurgudan yadda abin da ka fitar shi daga hannun shi kamar yadda ya hana ba kudin nan ga mabukata wannan addu'a kullum mala'ikun nan suna yi to halummu ila rabbikum farkon abu ya ayyuhan nas halummu ila rabbikum annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ma ya saukar a cikin Qur'ani cikin suratu Yunus ne ce na'am Allah yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim to kaga yad'u ila daris salam din nan shine kira da yayi musu na ayati munfiqan khalafan ayati wa tahlumu ila rabbikum din nan to a can kuma ya saukar da na cewa ayati munfiqan khalafan ayati mumsikan talafan kuma ya saukar da suratul an-nahl wal layli idha yaghsha wan nahari إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسر وما بخل السنة فسنيسره للعسر يا سوكر wannan akan wannan saboda haka azumin nan lokaci ne na sadaka kai kokari ka taskace wani abu tsakaninka da Allah wato tsakaninka da Allah a cikin bayansa gobe a lahira zaka samu Allah ya taimake mu Wow.